Mai gida ni lahiya ma ka zo kai tagumi. Kai da bari. Wani irin in bari ka shigo gida mai gida rai a ɓaci. Ba dole ne na ɓaci ma ke dai bari na tai famfo wannan yaron Masir. Kawai na cire mesa na ce gida na ko na sallah babu na cire mesa na sa kawai sai na ji ya mare ni. To mai gida. Mari na kawai da kika mun kawai shi ne an mare. Mari a garin wannan hal akwai da wanda zai zo ya mari babana ba a yi shi kuma ba a yi shi ba dan darajar ma'aiki. Ali komo kar ka janyo mana magana. Mai gida kal ya je ɗauko mana magana. Ya za a yi Allah kiyaye kawai. Allah kiyaye kada je kawai ya ɗauko mana magana. Allah zai kiyaye kawai. Amana komai nisan jefa kasa za ya dawo in mun ci amana kan mu za ta dawo. Matattu suke nadama akan shi a yanzu masu rai suke faɗa akan shi. Al'amarin rayuwa ya gurɓace, al'amarin soyayya ma ya gurɓace. Ga saurayi bai ba uwa bai ba uba ba, sai kaga ya ba budurwa domin ta ci. Wani Umar ban gane ba mukuta. Kwana biyun wannan baya zuwa gurin aiki da wuri, kuma in ya zo sai ya tashi ta yi. Wallahi ni ma kwana biyu wannan wallahi ban gane mishi ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Dan halakka ki ambato. Sannan ku da ai. Yawa. Saurayi budurwan mu dai na cin amana komai nisan jefa kasa za ya dawo in mun ci amana kan mu za ta dawo. Wai Umar, me zai ana ka tambaya abokin namu wannan? Naga kun fi mu'amala da shi. Me zai ana ka tambaye shi abin da yake damun shi? Da? Wallahi abokina ai shi Umar ya sani abin da yake damuna. Wallahi wata yarinya na gani ina matuƙar so, kuma na bashi letter ya kai mata saboda na gagara gaya mata. Na bashi letter ya kai mata ya gaya mata ina son ta. Shine bayan ya kai mata he take ce mishi ba ta so na. To abin nan sosai ya ci min wa ƙwarya, zuciya na sosai ta girgiza akan magana. Wallahi shine yake damuna. Kai Umar ka san da zancen kuma baka faɗa min ba. Wallahi abokina ka yi haƙuri, wallahi manta ce ne. Ai kai mukutar laifinka ne. Ya za a yi wannan abin ya faru baka waɗi ba? Wannan abin ya faru da kai ina matsayin abokinka baka gaya min ba? Kenan baka yarda ba da ni. Ni kin da baka yarda ba da ni, wataƙila ni kaɗai zan yi ma maganin abin da yake damunka. Kuma ba haka ne. Gaskiya ban kyautawa ba abokin na, kyanta a ce ya san abin da yake damuna. Maganar sa haka ne. Assalamu alaikum.
alaikum salam. Ba lafiya. Ya kwana biyu. Ko kaga yaro na Isa kwana biyu nan. Isa amma da shi ranar Laraba. Tun da Laraba. Isa tare mu kwana da shi ranar Laraba ya hanyar kar. Kar. Ya taiwa. Subhanallah. To. Ta kar kuma. To, haka zai sai an ji mun. Okay. Assalamu alaikum. Amin alaikum assalam. Assalamu. Baba yana wani? Da alo, lafiya? Lafiya lau. To masha Allah Zainab. Ina mama ta ki fata ki. Kana cikin ɗaki. Da kira mini ita. To. To mai gida ne ya zo san da zuwa. Yawa san da zuwa. Allah. San da zuwa mai gida. Yawa wani. An zo lahiya ko? Ya aiki kuma. Aiki alhamdulillah wallahi. Zainab. Na'am momi. Kama dadin ruwa. To. Ruwa. Masha Allah ya ta Allah miki albarka. Amin. Uwa ne? Na'am mai gida. To akan wannan yarinyar Zainab ne nake so miki magana. To mai gida ana jin. Na yi zama na yi tunani akan yarinyar nan. Ya kamata ta fito da mijin armi. Saboda yanzu ya kamata a ce tana gidan mijinta. To mai gida bai kita ka ba, me zai hana ƙara mata lokaci ta ida karatunta? A'a in ta samu mijin arme kawai a mata armanta shi yafi. To mai gida umarnin da ka bada ai shi za a bi. Yawwa haka nake so uwar gida. cin amana komai nisan jefa kasa za ya dawo in mun ci amana kan mu za ta dawo. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Ana wa Zainab magana. Ga sanin kana tsaye. Ba. Zainab. Na'am. Ana yi magana wani. Aha. Ga sanin kana hukumi. Okay, ta. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Wallahi ta yi ta.
da kai ta ce zan. Kau, yau da kin wuta da kin kare ni wallahi. Kamar ya na gama kai da kullum sai kai ta ce min zaka zo amma ba ka zuwa. Kya gane ba. Wallahi in sabuwa ne suke tsida ni shi yasa kika ga na miki haka bana zuwa kwana biyu. Yanzu dai ba wannan ba. Kaga babana nan kuma. Na gane shi su biyu a can, shi da wani abokin shi suna zaune. Amma kai ta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina wani baba? Bayar tashi. Wai ke ba na gaya miki ba, kar ki kara tattara min irin wannan ƙanƙanin samarin. Yanzu wannan salma ke yanzu ke da ake so a miki arme, ki zai kama irin wannan samarin masu wando kamar gidan bulala. Kai. Amana komai nisan jefa kasa za ya dawo in mun ci amana kan mu za ta dawo. Lafiya ku na ganki a tsaye nan ko wani kike jira ne? Wallahi ina tunanin ko man ne gida kuma ba gashi ba kuɗi jikina. Haka ne kuma wallahi ba mu. Abin da za a yi da yanzu kawai na ga ba mai, za mu iya yin gaba mu je a ko wani bai mai sai a sa miki in ba matsala. Assalamu alaikum jama'a cikin garin murya da kewayo da ma da magaran da ma Nijar da ma duniya baki daya. Ina muku gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku. Kakanninmu da iyayenmu maza da mata da ƙanninmu da yayinmu baki daya na cikin garin murya. Muna tallata muku manhajar mu kamar haka kuna gani. Wannan katafaren shago yana nan cikin garin murya. Dabda Nijelak ta cikin garin murya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa da amannan arziki. Ina yi muku barka da wannan rana, wato ranar Ladi. Da fatan duk kuna cikin ƙoshin lafiya. Haka kuna ganin kayan zamani na kyalkyalin amare na duniya baki daya. A wannan shago ne za ku iya samun mai kaman haka, mai da tsohuwa yarinya, mai da amaryar ƙauye birni. Sai ka gane maka ka ga sunan kala-kala riguna, wanduna na maza da kuma na mata. Sai kun gani, kar ku saki a baku labari. Kar ku bari a baku labari, kar ki bari a baki labari, kar ka bari a baka labari. Muna yi wa kowa da kowa maraba. Idan kuna neman wannan shago za ku iya samun sa a nan bakin kofar yan kaji na da, kofa karama ta kasuwa mai shiga gurin mahauta. A nan za ku samu wannan shago, kofar yan kaji na da, kofa karama ta kasuwa mai shiga gurin mahauta. A nan za ku samu wannan shago. Za ku iya tuntuɓar mu kaman wannan lambobi na wannan shago kaman haka. Assalamu alaikum jama'an cikin murya da kewan murya gabaki daya, muna muku fatan alkhairi. Za mu kawo muku sauki na rayuwa saboda mu matso muku nesa kusa ba tare da sai kun sha wahala ba. Ba sai kun bata manku ba a motar ku, ba sai kun bata ba uzurinku bisa hawa wani mota. Duka mun kawo muku sauki a garin murya daga Mustapha wanda ake yi mishi inkira ƙaura. To an kuna buƙatar wani kaya, muna da su ga sanar dogoyen riguna ne, muna da kayan maza, muna da turaruka da muka muku bayani ga tunda kuna gani. Muna da farashi mai sauki da mai sayan sari ga mai sayan kwara-kwara, duka dai muna da sauki, muna rangwame, muna muku marhaba da isowarku da zawarku. Lambar mu kamar haka ita ce ana ce mata airtel. Muna da 99 38 32 40 80 daidai 38 32 40 daidai. Man 94 38 32 40 daidai.
ke sa. Sannu. Yawan sun. Ku ƙara sani. Okay, to. Auni lafiya. Lafiya kalau alhamdulillah. Ya kake da dama? Lafiya kalau da dama wallahi. Sai yanzu ka zo? Wallahi kin dai gani. Ya aka yi kuma ka gane gida? Wallahi Isa ya kwatanta mu. Da yake kuma muna da wani aboki cikin nan Boko Hafizu. Sai yi wa maki san shi. Ni ko na san Hafizu. Shi yasa ma na gane gidan nan. Saboda lokacin da Isa yake mini kwatance ya ce min gidan sa Hafizu sai yake da gidan. Shi Hafizun ya san da zuwanka? A'a, bai san na zo ba. To da Allah ina so kamar alfarma guda ɗaya. Okay, ina ji. Kamar ta ne? Kala Hafizu ya san ka zo waje na. Me yasa ba kya so Hafizu ya san na zo wurin ki? Yanzu dai ba wannan ba. Ka bari daga baya na gaya ma. Ni dai kawai ina so kamar alƙawari. Shikenan, ba zan gaya mishi ba. Ka ɗaura alƙawari? Ba ki da matsala. Ni yanzu ba wannan ba ma. Ina sauraron ki. Me yake faruwa? Kawai shi kenan ma. Haba Zainab, kama fara haka da ke mana. Idan baki gaya min matsalar ki ba, za ki gaya. Dama wallahi ba komi bane. Rallandi ne muke so. Za mu koma a ekwal. Kuma gashi ban da tsini, ban da takalmi. Baby wallahi wannan shine kawai yake damuna. In dai wannan ne matsalar ki sa ranki insha Allah ba ki da matsala kan haka. Baby da gaske? Insha Allah. Gaskiya baby na gode sosai. Ina son ka. Ni ma kuma ina son ki ba. Fitat ni zan tafi. To baby, yaushe za ka ba shi kawo? Gobe in Allah ya kai mu san ba shi kawo miki. Yanzu baby da wani lokaci za ka ba shi kawo? Da safe insha Allah zan ba shi kawo miki. Okay baby ba matsala. Okay to zan tafi. Kada ka mance fa baby. Insha Allah ba zan manta ba. Sai da su. amana komai nisan jefa kasa za ya dawo in mun ci amana kan mu za ta dawo. Mu je gurin wata mun ga mun wata yarinya kawai wata lahiya eh lahiya mai gida ke ci kare mutum bismillahir rahmanir rahim me zan ji me zan gani kaga wannan yarinyar wannan yarinya ki dare mata gindi ki ganta gurub kafa yana mun kalin agwagwa da ake ci kare mutum to mai gida me aka yi kuma dama na ga miki me aka yi wannan yarinyar wani yaro ne yana nan wani mai nurin wando da take janyo mana gidan wannan wando kamar gidan bulala yanzu mai gida ka san sarar matsayin yarinya na gidan wannan ka san sarai matsayinta ba sai an gaya maka mai gida kenan yanzu bai kamata ba ka hada ta da hada kamata yayi ka zo ka ce mini ga abin da ta yi kenan yaro hada bai ya sa shi ya nutsu sai dai nasiha take sa ya nutsu ai ba hada ba kenan bai kamata ba abin da nake so da kai yi wannan yarinya ka san sai matsayinta inda za ta kai to yanzu ya mai gida kake so a yi mai gida kake so a yi wani irin me nake so a yi dukkin bikin gurbata yara yanzu wannan yarinyar ta tashi tana janyo mana wani yaro wani yaro yana nan mai dan siririn wando kamar gidan bulala yanzu me neman mijin armi za ta ka irin wannan yaran ina mai gida zamani ne to bari ga miki
zancen gidan dijan din ma da nace zan kai ta na wasa puwaye zan kai ta kai ta koyi aiki yo kin dare mata kin dibata zuwa labar ba a gidan wannan ba ko ba a gidan wannan ba kai ta puwaye kai na gida ba a gidan wannan ba ya ta ba kamar ta puwaye su rika na daya da samari a bayan lakon no je da fita wani magana babu ita mai gida dakata ki zan gaya miki to mai gida abin da nake so da ke ni duk da na sanya ma nake a cikin gari amma ni ɗaya na so nake su daidaita kuma wannan fuyan da kika ji ana cewa in muka je kan ji wani iri ne dokokinsu kisa guto min nan ki gunna ma nan to wai yanzu in tambaye ki shi wannan yaron wai aiki me yake me mushe fes gudu yanzu yake da wani mushe kuma yanzu ke mushen gudun ne zaki ɓata lokaci ki arma to in ya tsoho ban me za ku ci tunda ya yi gudu shi za a bashi kuɗi ke tashi min ko cikin daki mai gida kawai biya dakata baraka abinda nake gaya miki su ko yara he an yi tattalin su tukun gaba ake cin more su yanzu dai abinda nake so da ke mu nutsu mu nema ma wannan yaran wannan gobe mai kyau to shi mai gida shi wannan bai sunan babana ni yau kwana na uku a gidan wannan ban shi ba mai sunan babanki na ji labarin shi to yanzu da na tafi mazamnar tasu laraba bakin magariba kin san wannan yaron abokin shi ya bashi moto ina yaro abokin shi yana nan wani mai esu ma kamar sirdin belo kai ba ya bashi ma moto ikon Allah na gane dai na gane sai da motan ya kwana a gidan su wani yana nan ko Kabiru ko aboki ma anan azamna dai na ganshi to wai da asuba ya hau kar ya tafi yanzu kun san burku da ya tafi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hasbunallahu wa ni'mal yanzu ni kawai abin da na gani kinga dama anan garin mu ya shan mu kai ya tabo na wancan ya taba na wancan abin da zamu yi a matsayin mu na uwaye duk inda ya tafi Allah tsare shi Allah ba shi sa'a to amin ya Allah mai gida amin ya Allah haka dai muke fata yaro yanzu a gidan can gida muke sani ba to saura kadan wannan abin ne da wannan kudin ya gida yi wannan kudin ya zo ya gida ai yo la ilaha yo haba to Allah ki a dawo lafiya ya gida Allah kiyaye adalla hanya kuwa wannan al'amarin ba akwai lauje cikin naɗi ba na fahimci Umar ba shi da gaske amma a san ta inda zan bullo alamar Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu yan uwa maza da mata yara da kankana na gabaki daya murya da kuma ma kai gaba ɗaya Nijar ma da duniya gaba ɗaya ina gaishe ku ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan duk kuna cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya sunana Usaina watan ana kirana da yayi. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da warhaka da fatan kowa da kowa mutanen cikin garin murya da Nijar baki ɗaya da kai duk duniya ma baki ɗaya ina muku gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku daga Mara Rabiu da cikin garin murya jihar da Magara. Aso yi muku tallan wannan fim ɗin ne mai suna Cin Amana. Cin Amana ya kunshi abubuwa da yawa, ana cin amana ana kuma ga sunan dai abubuwa da yawa dai sai kun kalla dai sai kun gane mai idon kar ka bari a baka labari, kar ki bari a baki labari, ki kalli Cin Amana zaki ga darasin rayuwa kala-kala. Wannan fim da mai suna Cin Amana a nan cikin garin murya ake yin sa, kuma a nan cikin garin murya za mu fara sake ta kafin ma duniya ta fara gani. Kuma wannan fim za mu sake shi ranar Landi, ranar Litinin kenan. Mun fara fim ɗinmu mai suna Cin Amana. Idai daga bakin 'yar uwata sakatariya da Hausa muna cewa mataimakiya abokiyar aiki. Wannan fim da mai suna Cin Amana. Yawwara kuma
kuma ba a nan muka tsaya ba, za mu rika saki muku shi insha Allah duk ranar litinin in Allah ya da misalin karfe 8 daidai in Allah yadda. Idan ka shiga YouTube ka rubuta DJ Dan Small in Allah yadda za ka samu cin amana. Idan kuma kana bukata a saman TikTok sai ka rubuta DJ Dan Small kai 0 daga ƙarshe ba tare da kayi action ba. Insha Allah za ka ga manhaja na. Da Allah kar a mance a yi mana subscribe, a yi mana ƙararrawa, a yi mana liking, a yi mana comment. Idan kuma kana bukata ka shiga wannan ƙungiya tamu ka sa mana lambar ka a cikin comment. Insha Allah za mu bibiye ka, za mu san ko na ina ne kai, za mu ɗora maka dokoki idan ka bi daidai. In Allah yadda za mu sa ka a cikin wannan ƙungiya tamu mai albarka, kai ma ka kasance ɗaya daga cikin mu idan har kana ra'ayi. Kamar bukatan ku da naku da na kullum. Muna sai da charger, muna sai da power bank, muna sai da airpiece a nan shagon, watan ana ce mai shagon Dan Small. Duk wanda yake bukatan ya zo shi zai zo ya samu kaya a farashin sari da kuma sauki na rayuwa. Ka zo ka siya kuma kaya yana da inganci da kyau sosai. Duk wasu masu harkan shaguna da wasu abubuwa da ma'aikatu da suke cikin garin Murya da magaran da Nijar baki ɗaya za su iya kawo tallace-tallacen su cikin wannan fim. Kowane ne a rayuwa muna neman sa, kamar irin shaguna irin wannan da kuke gani, irin kamfanin sai da biredi ma da kuke gani, irin dai komai da komai da na rayuwa. Idan kana da bukatan a maka talla a cikin wannan fim din, mu kuma muna nan mun buɗe hajar mu da za mu yi wa kowa da kowa. Za ka iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 99 14 80 97. Da Hausa ana cewa 909 14 80 daidai